shi aka bauta. Rabbul arshi sarki guda ahadun Allah gwani ya kyauta. Aiki na taimaka bani dan darajar mafi ya bauta. Ban hasken da zai dauko sakon da zai shigar da ni a Madina. Allah ƙara bayyana ka sani cikin masoyan farko. Baitocin da zan yi wa annabi ya Allah ka sa su ya karko. Sanya salati yayi ta jallan kai kawo yana da sauko. Mai ta shiga kofar sira mai daraja silar sanadina. Kofar saduwa ta da annabi faɗi mace a fili da buya. Ya sharafa ku kara ta gani masu musu su bar jayayya. Ya samu ku ne hanya ta mai kai na gumba shari'a. Annaba assalamu alaikum muradin rasilar kadarina. Ga wata hallara tana ta kira na ban gano kofa ba. Kuyina da tarin zunubai su suka saba zan gane ba. Annabi ya dauka hijaban nan ka shigar da ni ba dan ba. Na inda hasken da za ya gano kaunu ya lakadarina. Zankar na zamto a baya mai tafiya zaman dokin titani na daina sa wata sanya. Ainihin su wali su ce na shigo izini kai ne kulliya. Dan matsayin su SYD kadir dan barhama shagaba bana. Ya mai gida bani usuli dan matsayi na ainihin fardi. Mai tafiya baƙa'i fanayi ruhu da gurguya mahamudi. A bayyanar da ni da kamalar hasken nan cikin makasudi. Dan shurafa kofar shiga ta daidaitar muhallin jikina. Bazu masu yayin hijaban nan da suke saka in yi rauni. Yayin lati ta tajalla nurul sirrin laini. An wani bangare mai rahu ya aini laini. Muridan daira su ta girma ba mu kusantuwa maulana. Manzan Allah ina roƙo ka zamo motsi da matafiyata. Zamto ji ka zama magani na kai na bawa daga rayuwata. Har ka bari a cuta nan ka zamta fahim dukan cutata. Ban ga wanin ka ko a zato ba ni kaunar ka ce mallaki na. Ni wallahi jina nake wani bakon alamara a gurina. Ba sai na faɗa ba habibi tun da kana ganin aikina. Wanke zuciya ai mun kashe da ya zarce doka zatuna. Dauke hankali da gani bayan kai ya muradin laini. Ya mai haskakewa sani cikin wayan masoyan farko. Ya sha ambato da kirari yarda ya banka sa ya karko. Ya mai lamuni da daban alfarmar jallabin kai ya sauko. Dan matsayin SYD ka tufa da mutul azam a bar fahari na. Ka fanshe dukkanin lamurana ka san banda kowa sai kai. Komai yayi ma kai mun na san kimar ka ce dan ka kai. Motsi ko rashi tafiya da zama duk dai idan har ka. In ka dagar da ni daidai ne ko aka san hakan maulana. Ba dan ni ba annabi karba min ba dan dabi'una ba. Ba dan ni ba annabi karba min ba dan hali na ba. Ba dan ni ba annabi karba min ba dan ayyuka na ba. Ba dan ni ba zan Allah. Ba dan ni ba zan Allah. Ba dan ni ba zan Allah. Dan girji da harshen shafara ma sai ta daga lawarina. Dan maulanka ne mai rauni a hidimar ka ban komai ba. Ban ma farawa ba. Ban ma fara somawa ba. Ban san inda zan dauka ba. Ni ban san iya karshe ba. Fata na kare cikin ka kalamun ce da ni maulana. Annabi ban abin da kake wa masoya. Annabi ban abin da kake wa masoya cikin alfarma. Na sanya kafa inda rijal suke sawa na kai mai gida.